farko zuwa canal din nan, ki danna mana subscribe sannan idan na kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun daura. Haƙabiya littafi na 7. Masu na idan ba ku manta ba a cikin littafi na 6 mun dakata ne a daidai inda ta tuna bai taɓa faɗa mata sunan garinsu ba, ta tuna ba ta taɓa jin wani da ya ce ya san sa ba, ta tuna abubuwa da yawan da suka haifar mata da matsanancin ciwon kai. Ta rintsa idanunta da karfi a yayin da zafafan hawaye suka fara biyowa ta kuncinta. Allah sarki, wannan kenan anan muka dakata ta kuma daura. Hannunsa da ta ji a fuskarta ya shafe hawayenta ya saka ta sake zabura tana kallonsa a firgice. Ya mata murmushin da ke karya dukkanin kwarin gwiwarta a bayan ya sake dukowa gabanta. Me kika tuna? Haɗuwar mu ta asibiti ko? Kin fahimci ba ni na neme ki ba? Ba ni na jawo ki tsayuwa a gabana ba? Karambaninki da tsabar son farin namiji ya kawo ki. Ni kawai an umarce ni ne da na zo nan ne zan samu mai irin sunan da nake bukata. Ko kin san a sa'ad da kika doso ni sai da kirjina ya buga sau 180 cikin sekon 20, tsabar tsoron kar ya zamana da cewa ke ce muke nema? Hamdiya, na so ke din wata matsiyaciyar karuwa ce da iyayenta suka ce mata je kika gani, na tabbata idan kika haɗu da ni to kuwa kin gama haɗuwa da abin da suka yi miki fata. Ban so a ce ke bace mai sanyin hali da yin komai domin Allah ba. Ban so ba. Idan kin yarda, amma ki sani da yawan abin da ya faru da ke kika jawo wa kanki. Kallon da ta bi shi da shi baki buɗe ya saka shi yin shiru yana ɗaga mata gira. Ta ɗan kara nesanta kanta da shi tana haɗe tafukan hannayenta biyu. Huzaif, domin Allah tunda ka ce tura ka aka yi, ka faɗa musu baka same ni ba. Dan Allah ka taimake ni. Ka gani kaɗai iyayena suka bar ni. Dan Allah ka bar ni in ga bayana. Kawai tsira mata ido yayi har ya rasa me zai ce. Ta ci gaba da rera kukanta. Yana sauraronta yana kallonta lokaci-lokaci. Sai can ya nisa a hasale yana damƙo kunnenta guda ya murɗe. Wai ni kike cewa na taimake ki? Yanzu ke dan jakanci duk darasin da na dinga baki baki kiyaye ko guda ba? Baki tuna ranar da na baki kyalle ba? Na baki ne da niyya biyu. Shi yasa har na ambato miki malami ne ya bani ayi asirin da kuɗi za su dawo. A zatona kalmar asiri da na ambata zai sa ki tsorata ki guje ni. Ko da na dawo miki duk abin da zan furta miki ba za ki ji kaina ba, balle ma ki sake saurara ta. Da a ce kin yi haka da yanzu bana nan inda kike. Kina tuna ranar da na kai ki wannan gidan? Na kai ki ne da biyu. Na farko na gabatar da aiki na kanki. Na biyu kuma zan dawo da ke gida cikin rashin saninki. Shin ke dabbar ina ce da ba za ki fahimci ni din abin tsoro bane ba? Shin ba da kanki kika je neman gidan da gidan da na kai ki kika rasa sa ba? Shin iya ba ce miki minti 30 kika yi kika dawo ba? Shin baki tuna ko kukan da kika tafi kina yi a hanya kafin mu haɗu ba? Ko iya shi ya ci minti 30. Shin baki tuna ranar da muke tsaye kika ji ana kiran sunana ba? Shin ko ba taimako bane a ranar da na barki kina ta bulayin nema na aka tabbatar miki babu komai irin sunana a unguwar? Shin ko ba taimako bane a ranar da zan bayyana gabanki a garin da aka ɓoye ki saboda ni ba tare da ke kin kwatanta min ba? Ko kuwa hadiyar da na miki karya da ita ta san gidan iya na Kaduna, ta san inda aka ɓoye ki. To waye ya kawo ni gidan da kike? Ta shiga jijjiga kanta da sauri tana toshe bakinta da karfi cike da tarin nadama. Huzaif, kai fa kace ko babanka ne shugaban masu yankan kai na duniya ba za ka taɓa fansar da kaina gare ka ba. Ka tuna ranar? Ya numfasa yana jijjiga kansa. Shin yanzu ba da kanki kike magana ba? Ko ba ga kan naki a jikinki ba? A saboda kar na ba da kan naki na nemi abin da ya fiye mini sauki ko ta gurin zunubi, abin da ban san zai zame mini nadama ba. Haba Hamdiya, idan iya girma ya kamata
na zauna na juyar mata da tunani. Ke ɗanyar yarinya ce, shakaf mai kwalin sakandare da aka gama koya muku darussan lissafi a wannan lokacin da ba kowa ke barin yaransa karatu ba. A cikin tafiyar nan na taimaka miki iyaye na zuciyarki da kwakwalwarki da ba su san komai ba. Sai soyayyar banza su suka durkusar da ke a banza a wofi. Abu guda za ki gane, ni ba zan iya rabuwa da ke ba, sai dai ke ki rabu da ni. Kuma kar ki ɗauka so na yi. Kuma kar ki ɗauka so ne ya sa na dinga nuna miki waɗannan hanyoyin. Ko kusa, abu ne da na sani, ko ba ke bace yarinyar da za mu gabatar da aikinmu. Dama zan je ne da wannan niyyar. Idan mutum ya fahimta, ya tsira. Idan bai fahimta ba, na tsira. Ta sake rushewa da ihun kuka tana bubbuga kanta jikin gado. Ya tallafo kan nata yana leƙa idanuwanta da suka gama rinewa ya sakar mata da wani malalacin murmushi. Ba yanzu ya kamata ki kuka ba. Kina buga kai. Ki bari na faɗa miki ɗayan da son zuciyata da kaunar jin kanki ya jawo mini. Ni ya kamata na yi kuka saboda rashin hankalin da kika sanya ni ciki. Ban san girmansa ba. Hamdiya, kina ɗauke da cikina na tsawon wata 2. Ko kin tuna ranar da na fara jinki gidana? To a ranar ne na baki wata kwaya na kwanta da ke. Ai kina tuna duk bayan wata sai na kai ki gidana. To a cikin wata 3 nan da muka yi tare, sau 3 ina aikata zina da ke cikin rashin hayyacinki. Kamar yadda na faɗa miki a wancan lokacin, zan aure ki bayan wata 2. To ina nufin zan ɓace daga rayuwarki bayan na kwanta sau 3 da ke cikin wata 3. A lokacin da nake shirin ɓacewa daga rayuwarki ne oga ya sake bani umarnin yana buƙatar jininki ɗan kaɗan cikin sirinji 3. Zai karasa aikinsa da shi. A yau na kawo ki nan ne don ya ɗebi jininki, ke kuma ki kama gabanki. Sai na tuna ciwon da ya ce idan na kusanci mace za ta iya ɗauka. Ni na nemo likita don ya gwada mini ke ko ke ma kin ɗauka. A sannan ya ce mini kina da ciki, cikin da bana tantama zai zame mana masifa daga ni har ke. Karki wani damu, yanzu zan baki kwayar da zaki haɗiye ya zube. Zan buɗe miki hanya ki tafi can ki ɓace kafin ogana ya hangi komai. Shawara ɗaya, ki tabbata duk inda zaki gidan manyan malamai ne. Ya karasa yana mamaye ta, ya afa mata kwayoyin a baki, ya matsa bakin. Ta fara shure-shure kafin Allah ya bata sa'a ta haure shi a mafitsara. Ya cika ta cikin azaba, ya yi gefe. Ta miƙe tsaye a zabure ta dawo da kwayoyin ta yi gun wata kofa ta buɗe ta. Ta ɗaga kafa za ta yi waje, ta ji ya danƙo ta tayo baya. A sannan idanunta suka hango wajen, ashe babu komai sai wani katon rami a gaban ɗakin. Sai sannan ta fahimci a tsakiyar dokar daji gurin yake. Ya kewayo ta bayanta cikin raɗa ya ce, me kika gani? Katon rami ko? Nan ne inda ake kawo duk wani da kwaɗayinsa ya kawo shi, wato masu ganin kuɗi ko alewa a ƙasa su tsinta. Wasu katon ƙogi ma suke, wasu wuta na ci gangan, wasu ma manyan dawa, wasu ma naman dawa suke gani na tanɗar, wasu ma manyan kayan dawa suke gani suna tanɗar baki nama ya zo. Irin su kura da damisa kenan. Ki sake gwada gudu ba tare da izinin mai ɗakin ba. Ta matsa daga kusa da shi tana sake kankame cikinta cikin tsananin tashin hankali. Zuwa yanzu hawayen sun kafe don zallar masifa. Ta gama jin abin da za ta ji, ta kuma fahimce shi ajali idan ya yi kira ko babu ciwo sai an je. Ita nan ne ajalinta, asali ma hanyar da za ta bi ta gudu rami ne. Kenan babu wani hali sai karɓar dukkanin abin da ya zo mata banda a gudu. Ta nisa tana sake shafa cikin da aka ce tana da shi, wai kuma aka ce ta zubar da shi ta gudu. Wani murmushi mai ciwo ya suɓuce mata. Ta kalli Huzaif da ya yi tsororo yana dubanta. Ganin ta zame masa mahaukaciya, ta kalli cikin idanuwansa. Ba ta hango komai ba sai dole da ke ɗawainiya da rayuwarsa.
ta saki murmushi ita kaɗai tana girgiza kanta, sai kuma ta matsa kusa da shi, ya yi azamar yin baya bakinsa a buɗe da zallar mamakinta. Idan ka ga na zubar da cikin nan ya zube, to ba na numfashi. Kace cikinka gare ni, kai ɗin da nake so, ka yi min cikin, sai kuma na zubar saboda ina tsoron mutuwa? Allah sarki wannan kenan. Kuma dama ina so na bada hakuri, na ji na shiru da aka yi kwana biyu. Wasu abubuwa ne dai sai a hankali, don haka kuma je kawai cikin labarin namu don jin yadda za ta kaya, amma please sabbin zuwa subscribe sannan su danna kararrawar sanarwa, sannan kada a manta da likes wato alamar hannu don shi ke kara mana karfin gwiwa ta kuma daura. To na rantse da Ubangiji mai girma, idan ma kai musulmi ne ko kafiri ne, ai dai ka san girman rantsuwa da Allah ko? Ba zan zubar ba, zan yi komai wurin ganin na haifi cikin nan na bar bayana. Zuri'ar babana ba za ta kare daga kaina ba. Sai kuma ta yi kasa da murya tana matsawa kusa da shi sosai. Huzaif, kana wa Allah ka zo mu gudu tare. Idan guduwar nema, mutanen nan ba inda za su kai ka sai halaka. Ina kaunar ka, ko me za ka aikata? Ko me za ka aikata mini? Kaunarka ta domin Allah na nan a kasar ruhina. Ka zo mu gudu. Kaga idan ta ciki ne iya za ta fahimta. Wallahi ina son abin da ke bai san ya yarfa mata mari ba, sai da ya ganta zube a gabansa tana durƙushashen kuka. Bai san yarinyar ta cika sunan Jakai ba, sai da ya ji ta rarrafo ta riƙe kafarsa tana sake roƙarsa wai da su gudu tare saboda gashi kawu kanin uban da ya haifi ubanta. Cikin azabar zuciya ya sanya kafa ya haure ta a cikin ta yi can baya tana sakin ihun azaban jin mararta ta tamke. A sannan ne sautin kiran sunansa ya ratsa ɗakin, ya juya da gudun bala'i. A bayan ya maida mata zoben nan ya karasa ga ɗan toilet ɗin da ke cikin ɗakin ya shige ciki domin amsa kiran oga. Allah sarki wannan kenan. Can ko ɗaya ɓangaren, kana ji? Wancan yarinyar da kuke tare, ya kuke da ita ne? Huzaif ya yi wani ɓoyayyen murmushi, yana sanya hannu ya so sakeyarsa cike da kunya. Abba ɗaliba ta ce, au to. Abba ya furta yana ɗago hannuwansa ya zare hular kansa ya ajiye ta samar mota. Ka daɗe kana fatar ganina cikin farin ciki da zai dawwama a rayuwata. Haka ka daɗe kana begen ganin wacce za ta zame maka madadin uwa a muhallinmu. Idan har da gaske kana mini fatar mutuwa cikin salama, to ka shige mini gaba na samu wancan ɗalibar taka a matsayin mata. Wabillahil azim, ita kaɗai nake so, nake muradin karasa rayuwata da ita. Huzaif ya yi tsayi kansa a kasa, yana kokawa da bugun zuciyarsa da ke kokarin fallasa abin da yake dannewa. A sannu ya ɗago da idanuwansa da suka fara kaɗawa, ya dubi abbansa da ke ta washe baki yana leken haƙabiya da ke can nesa. Zai iya rantsuwa da Allah rabon da ya gansa cikin farin ciki irin wannan tun bai fi shekaru 9 ba. Zai iya rantsuwa da Allah rabon da ya tsaya ya masa magana mai tsayin wannan tun kafin ya gama secondary school. Tun tasowarsa bai taɓa ganinsa da wata mace ko ya nuna muradinsa kan wata, ko da kuwa a TV ba ne, bai taɓa gani ba. Kai ya sha ɗaukar wayarsa ya duba contact ko zai ga number ta wata mace guda ɗaya tal, bai yi katari da hakan ba. Da shi kaɗai ya tashi a tare suka gabatar da komai na rayuwarsu ba tare da tallafin wata ɗiya mace ba. Kai a cikin idanuwansa yake hango ranakun da suka gabata. Abban nasa ke masa wanka, ya haɗa masa abinci, ya kai shi makaranta, ya masa duk wani abu da uban da ya amsa sunansa uba zai yi. Bai tauye shi ta ko'ina ba, bai kuma taɓa shiga rayuwarsa daidai da kwayar zarra ba. A yau ga rayuwa ta kawo su inda abbansa zai dubi cikin idanuwansa ya rantse masa da girman mahaliccinsa yana son wata. To shin waye shi da zai hana mahaifinsa abin da yake bukata? Waye shi da zai yi tsaye a cikin farin cikin mahaifinsa? Wace ce Hakabiya a zuciyarsa da ba zai hana zuciyar tasa ita ba? Wace ce Hakabiya a duka rayuwarsa da ba zai iya sallama masa ita ba? To menene ma zai saka shi tsayawa dogon tunani akan abin da ya haramta a gare shi a tun lokacin da mahaifinsa ya furta muradinsa kanta?
menene ma zai saka shi tsayawa yana jajantawa kansa? Wani irin so ne yake mata da zai rufe masa ido har da kokarin ƙwalla don mahaifinsa ya ce yana so? Wani irin so ne da ba zai iya sadaukarwa da mahaifin nasa shi ba? Ya gode wa Allah, ya daɗa gode wa Allah da bai furta mata abin da ke zuciyarsa ba, bai kuma yi wani abu da za a fahimci yana cikin ƙaunarta ba. Ya yi tir da abin da zai saka shi yi wa mahaifin nasa bakin ciki. Ya yi Allah wadai da shaiɗanin da ke sake kawata masa ita cikin zuciyarsa. Da wannan ya ɗaga kafarsa cikin hanzari yana mai buɗe kofar motar, ya jawo hannun abban nasa ya tura shi cikin motar. Ya duka saitinsa ya masa kyakkyawan murmushi ba tare da ya tuna wacece ita gare shi ba. Ba kuma tare da ya tuna jarabar san da take masa ba, ya ce wa Abba da ya tafi idan har shi malamin haƙabiya ne da take matuƙar girmamawa, to kuwa ya same ta ya gama. A yanzu zai je ya faɗa mata sakonsa, zai kuma raka shi har gidan da suke ya ga mahaifinta. Abba ya yi dariya yana gyara zaman babbar rigarsa, ya kalle shi ya daɗa kallonsa, ai sai ya rarumo hannuwansa ya rungume, ji yake tamkar an masa albishir da aljanna. Kai ya mamanta rabon da ya ji shi a cikakken mutum irin na yau. Na gode Huzaifuna, Allah ya maka albarka, ya cika maka dukkanin burinka. Gidansa ai na sani, tun ranar da na ganta a kofar gidanka hankali na ya kasa kwanciya sai da na bibiya har gidansu. Wannan yaron Zakari na sa ya binciko mini inda take, sai dai ban bayyana gabanta ba. Ina shakkar waɗannan 'yan matan na zamanin Buhari sai a hankali. Sai kuma ya nisa ganin Huzaif ɗin ya zuba masa ido da siffar mamaki. Au, gidanka da na ambata ko? Ya ɗan yi murmushi yana sosa goshinsa. Ai ina shiga jifa-jifa idan baka nan. Ina da mukullan duk wani gida naka da ka sani. Ka san ajiye matashin yaro kamar ka mai girman goro sai ana yi ana bibiya. Ka sani ba na son shashanci ko kaɗan. Huzaif ya murmusa yana raba jikinsa da motar. Shikenan Abba ka je, bari na koma na mata bayani. Yauwa to, ka bi ta a hankali dai. Ka faɗa mata ba tsoho bane ni, kar ta ji ka ce babanka ne ta razana. Ka san ba za ta duba kai ɗin nawa kake ba, shekaru za ta ɗebo ta yaɓa min. Ka mata bayani sosai, ka sanar mata shekaru 50 gare ni da 'yan wusula. Dole ta sa Huzaif yin dariya har hakoransa suka bayyana. Abba kar ka damu fa, za ta fahimta ai. To ai shikenan, amma ni idan ba ganinta na yi gidan can ba, damuwa yanzu na fara. Je ka, Allah ya sa a dace. Yauwa ka ce mata ta sanarwa tsohonta gobe za mu shigo. Da haka ya tada motar ya tafi. Huzaif ya ɗaga kafa zai karasa gurin, sai kuma ya hango ta tana tahowa gunsa da gudu-gudunta. Me ya ce maka? Na ga kun daɗe. Wai mutum ne ko? Ka duba kafarsa kuwa ba ta doki ba ce? Ko a cikin sau ciki take? Kai, wallahi ba ni nake faɗa masa inda zani ba. Kawai ganinsa nake. Jiya ma fa na gansa a mota kusa da gidanmu. Har yi min waya yayi, ya ce yana bibiye da ni. Ban san waye ba shi nambata ba. Ka san shi ne? Na ga kuna ta magana yana dariya. Yauwa ya isa dan Allah. Ya furta a hankali yana kallanta. Ta yi shiru tana kallon yanayinsa, ganin kamar baya jin daɗi. Sai kuma ta ware ido sa'ilin da tsoro ya shige ta. Ta matsa kusa da shi tana kwalala masa idanuwa. Lafiya? Wani abu ya maka wai? Menene wai? Kai, ke kan ki mini shiru mana in yi tunani. Zo mu je dai. Ya faɗa yana yin gaba. Ta bi shi da sauri zuwa cikin motarsa. Ta da motar ya miƙe zuwa hanyar da za ta maida ta gida. Ta kalalo ido tana kallonsa. Ta kasa magana ganin tamkar baya bukata. Gashi ya tamke fuska tamkar bai taɓa fara'a ba. Hankalinsa gabaki ɗaya ya maida shi kan tukin da yake yi. Ta yi tsuru zuciyarta na a zalzalarta. Ta tambaye shi. Ta tambaye shi, shakkarsa na hana ta. Da kyar dai ta rarrashi kanta tana taɓe baki. Oho dai idan ta yi wari na ji, mutum sai kunci yake shi kaɗai?
Ni ka kunna rediyo to. Ganin kamar ya ji mai tace dan ya waigo ya dube ta, ya sa ta ji gyalenta, ya sa ta ja gyalenta ta yana fuskarta. Ya girgiza kai kawai yana maimai da kansa kan tukin. Sai da suka isa kwanar gidansu ya tsaida motar ya ɗago ya kalle ta. Suka haɗa ido ta yi saurin janye nata idon. Ya mata murmushi yana mai yin 'yar gyarar murya. Haƙabiya, da gaske kike so na ko? Ya furta a sanye yana tsirawa yatsun hannunta da take ta murza su ido. Ta yi walda ido. Wata kunya da ta rasa daga jihar da ta fito na baibaye ta. Ita fa jira kawai take ya ce yana son ta. Ta fasa masa ihu cikin kunnuwansa, amma sai wani salo yake mata ya sa duk kunya na kama ta. Sai ta yi kasa da kanta kawai tana ɗaga masa kai alamun eh. Ya jinjina kansa sam, bai zaci za ta iya shiru ba. Ya sha yana tambayar ta, za ta zabura ta ce masa fiye da komai take son sa yanda ta saba. Za ki mini duk abin da nake so ko? Ya furta a hankali kamar mai raɗa, hakan ya sa har tsigar jikinta na motsawa. Ta ja ajiyar zuciya tana ɗan janye jikinta daga kusa da shi, sai kuma ta ɗago jikinta ya yi sanyi kalau ta dube sa. Idanunsa sun kaɗa sosai, sai dai ba ta fahimci komai ba. Ta mai da kanta kasa tana jijjiga kai. Zan maka komai sa, ko menene kuwa idan har ba zan saɓa wa mahaliccina ba. Kin yi alkawari ko? Ta ɗan nisa tana jin numfashi. Na yi alkawari, kar ka yi shakkar hakan. Zan yi duk wani abu idan har zai saka ka farin ciki. Wai menene? Ka zama wani mai sanyi fa. Kin san abin da ya ta'allaka da farin ciki na? Bai jira amsar ta ba ya ci gaba. Farin cikin mahaifina. Ina son ganin farin cikinsa fiye da duk wani abu da kike tsammani. Kin san menene farin cikinsa a yanzu? Ta girgiza kai cikin rashin fahimta. Ya nisa a bayan ya rufe idanuwansa ya buɗe. Ke ce Haƙabiya. Mahaifina ya ganki yana son ki da aure. Ki so shi ba domina ba. Ki so shi don Allah Haƙabiya. Wallahi a cikin idanuwansa na hangi ɗimbin kaunar da yake miki, wadda na tabbata ba za ki samu wani ɗa da zai miki kwatankwacinta ba. Ki manta da ni, ki manta da duk wani abu na so da kike mini. Ki ɗauka mahaifina a matsayin ni ne. Ki ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki, ɗan mijin da za ki aura. Ki yi hakuri da kome, ki yi hakuri da ni. Kar ki guji mahaifina, don Allah kar ki guje shi saboda ni. Ki so shi, yana da tarin kirki da alkhairi. Kin gan shi ai a gidana ba tsoho bane ko? Ki tuna yadda kike so na da abin da kike ji kaina. Ki tuna a shekarunsa shi ma fa haka yake ji kanki. Ko domin mugu, ta furta da karfi tana sanya hannayenta ta toshe kunnuwanta. Ya ishe ni wallahi. Ta karasa tana rushewa da kuka. Kai amma Huzaif, kai mugu ne. Maƙetaci mai son kansa. To wallahi Allah, kai kaɗai nake so. Kai, wai ni? Ni fa Huzaif, saboda baka kaunata, sai ka ƙaƙaba ni ga babanka? Menene yayi zafi har haka? Tsabagin mugunta da bakar zuciya haramta ni gare ka ma za ka yi? Shin idan na auri babanka, ta yaya kai zan same ka? Wai don kaga ina ce maka shine za ka haɗa baki da shi ko? Ta karasa ta sanya kuka da karfi tana toshe bakinta. To ba za a daina son naka ba, ba kuma za a so shi ba, ko zai mutu. To wai ta yaya ma zan so wancan mutumin mai zubin gas? Shi banda mutuwar zuci ki iya bakinki, ya furta a tsawace idanuwansa na daɗa kankancewa. Ki faɗi duk abin da za ki faɗa kaina, amma kar ki ci mutuncin mahaifina a gabana ko a bayan idanuna. Zan iya yafe komai banda wannan. Ta yi ƙasa da kanta cikin shashsheka da rashin sanin abin yi. Huzaif, don Allah, ka ji tausayina, kar ka min haka. Babanka fa, wai to da wani idan zan dube shi? Sirikina ne fa. Da idan da kike dubana, ki yi hakuri don Allah. Kin yi fa alkawarin za ki yi mini duk abin da nake so, ya furta a tausashe. A'a wallahi, na goge alkawarin. Son zuciya ne wannan abin da za ka aikata. Zalunci ne wannan. Ka sani kai kaɗai nake so, ba mahaifinka kaɗai ba. Ko da a ce wani namiji ne ba kai ba, na tabbata gangar jikina kawai za ta rayu da shi. Zuciyar duka kai ne ke kewaye da ita.
ki ba shi gangar jikin ma idan har za ta sanya shi farin ciki muna so. Na sani da sannu wata rana alkhairinsa zai sa ya samu zuciyar taki. Ba zai yiwu ba, kai ni kam na shiga uku. Huzaif, ka tuna daɗewar da na yi cikin soyayyarka. Wai ya kake so na yi da kaunar da nake maka? Wai ma ina aka taɓa haka? Ki haƙa rami ki binne ta inda ba za a iya tono ta ba, balle wata ran Abba ya gane kin so ni. Kin sani hakan zai iya sawa ya haƙura da ke. Ni kuma abin da bana so kenan, yana son ki sosai Haƙabiya. Ba na ji kin ce kina son auren mijin da ke mutuwar son ki ba? Banda babanka ai, ta furta tana daɗa rushewa da kuka. Yayi tsit yana kallanta, kansa na daɗa zafi. Shi bai ma taɓa kallon lalura irin tasu ba. Yarinya karama ta bi ta haɗa musu zafi, ya bi ta da kallo cikin nazari. Kome ya rike ta Abba kanta, duk tarin manyan matan da ke biyowa ta gurinsa ya musu hanya? Oho, sai kuma ya girgiza kai da ya tuna yanzu ba yarinya bace gunsa, matar babansa take shirin zama. Yanda ya san halin Abba idan yana son abu gaggawa gare shi, ya san bai ki a yi auren cikin mako guda ba, don haka ya nisa yana kwantar da murya da sigar rarrashi. Haƙabi yake hakuri mana, yanzu dai ki je gida ki yi nazari, zuwa gobe insha Allahu zaki ji ya fara burge ki. Za mu zo magun baba, ki tuna fuskarsa fa saboda Allah, menene marabarsa da ni ɗin. Ta waro ido sosai tana jan hanci tana dubansa ta ga ta inda suka haɗu da mai zubin ghost fatalwa ɗin nan. Ta girgiza kai da sauri tana buɗe motar, a fusace ta fice. Ni ba shashasha bace da zan kare a jikinku. Kai ɗin dai ba za a bar sanka ba, shi kuma ba za a so sa ba ko zai mutu. Kar ka kuskura ka zo gidanmu, don wallahi yanda nake jin zuciyata zan iya fasa muku kai. Shi ɗin kuma ka sanar masa an daɗe da yi mini miji. Dama kaunar da nake maka yasa ba zan yi biyayya ga abin da uwata ke so ba. Yanzu ina shiga gida zan ce mata ta turo min wanda ta zaɓar min ɗin. Ya bi ta da kallo cike da mamaki, bai taɓa zaton ta iya zuba rashin kunya ba sai yau. Duk da ɓacin ran da yake ciki sai da ya murmusa da ya tuna wai za ta fasa musu kai. Ya san lamarin da ya zo mata da shi ne duk ya ruɗa ta. Ta haukace masa, ya jinjina kai yana kiran sunan Allah da ke juya dukkanin lamura. Ya nisa a hankali yana tada motarsa ya fice daga layin. Allah sarki, wannan kenan. Yaraf ta faɗa kan gadonta tana sakin gunsheƙan kuka. Ta ma rasa kalar tunanin da za ta yi. Allah ya sani ta tsani mutumin nan tun kafin ta san waye, balle yanzu da ta ji yana shirin raba ta da farin cikinta. Shin ko ta je gun Zawwa ta ce mata a nemo abokin baba ta idasa cutar kanta, ko kuwa ta ci gaba da nacewa Huzaif yana tura mata mahaifinsa? Ta tuna fuskar mutumin sa'ad da suka haɗa ido, ya kafe ta da kallo. Kenan daga lokacin ya fara santa, har ya zo gidansu cikin mota yana cewa ta dinga killace masa kanta da ke kuma zuciyar yara gare shi. Ba zai yi nazarin abin da ya kai ta gidan ɗansa a wannan lokacin ba, ba zai yi lissafin ko soyayya suke ba. A'a, shi kawai ya ganta yana so, ya kuma nemi yaransa ya masa hanya, shi gashi isasshe. Ta ja tsaki mai karfi tana miƙewa zaune tsakiyar gadon. Ta rabka tagumi hannu biyu tana nazarin abin yi. Ita mace ce, dole ne ta bi hanyar da za ta nemar wa kanta mafita kafin abokin baba ya bayyana lamuranta su daɗa cikurkuɗewa. Ita zuciyarta don Huzaifa aka yi ta, ba za ta taɓa yarda ta yi wani abu da zai hana ta samunsa ba, ko menene kuwa. Ta nisa da tuna mafita ɗaya ita ce ta samu mai zubin ghost wato fatalwa cikin salama ta faɗa masa ita surukarsa ce. Ta rintsa ido ta buɗe, jin jikinta na rawa tsabar kunyar kanta da ta ji. Ta sake girgiza kai tana jin kawai ta dage da zuwa gidan Huzaif, har shi Abban ya fahimci son ɗan nasa take yi. Ta san dai dan sun zo gidansu baba ba wani bi ta kansu zai yi ba, tun da yana sane da kudirin Zawwa. Da wannan tunanin ta ji hankalinta ya ɗan kwanta, har ta samu damar bacci.
Allah sarki washe gari ta tashi a kasalance, ga gabanta da ke yawan faduwa akai-akai, haka nan ta yi dukkanin abin da za ta yi, ta gama zuwa karfe 10 za ta raka su Zauwa asibiti a yi wa tsoho bawa General Tex. Sun gama shiri tsaf sun fito harabar gidan suna jiran baba direba ya gyara fakin. Mai gadi har ya wangale gate, hannunta na cikin na tsoho bawa da ke zaune saman kujerarsa ta guragu. A lokacin da ta fara tura keken ne don su karasa jikin motar, hancin wata bakar mota ya sanyo kai cikin gidan. Gabaki ɗaya suka bi motar da kallo a yayin da cikin haƙabiya ya ba da wani irin sauti. A sa'ilin da ta ga Huzef ya fito daga motar babansa ya biyo shi daga baya. Allah sarki, wannan kenan, duka anan zan dakata, sai kuma haɗa cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na ku ɗan Salma, ku huta lafiya.